ga sarkin ƙasar Hausa, wallahi Muhammadu ba za su so ka ba, ka fi su kuɗi, ka fi su ilimin zamani, ka fi su ilimin Muhammadiyya, ka fi su girman gida, ka fi su girman ƙasa, ta yaya za su so ka? Billahu al'azimu ka zama musu ɗan kwikwiyon kura, su kashe ka zunubi, wallahi su kyale ka kafu ƙarfinsu. Sarkinmu malaminmu, sarkinmu limaminmu, sarkinmu jagoranmu, sarkinmu abun sanmu, sarkinmu abun alfaharinmu, sarkinmu abun fita kunyarmu, sarkinmu abun nunawarmu a duk duniya. Muhammadu ɗan Muhammadu, Muhammadu uba ga Muhammadu, Muhammadu mai taƙama da Muhammadun Rasulillahi. Giza-giza fasahar kana ciki, alhuda-hudan sarki wanda Allah ya ba duniya da salati, wanda Allah ya game roƙonsa da karɓa, sarkin addini, sarkin musulunci. Allah ya taimake ka mai taimakon musulmin Allah. Ku zo ku ga mai aiki da tubatul akami, ku zo ku ga mai aiki da muwadda da risala, ku zo ku ga gwani mahaddacin Qur'ani, ku zo ku ga mutum maganin mutum, babu gagararre a gurin ka sai wanda ka bari don girman Allah. Sarki daidai da yau, sarki daidai da gobe, ga jini, ga ruwa, ga bargo, ga dala kuma ga naira. Ta yaya za su so ka Muhammadu? Haka Allah ya yi ni, akwai ragowa sai na huta.